labarin sa'adatu sa'adatu ai ba sa'adatu wai yanda ta san da fakarawo alal lalurati sai na talauci ne wai tana mun magana kayan sallah ai tun al'adami sauran kwana 10 na rabu zuwa gunta wai kayan sallah ta 30,000 ba ma fata kali ba dan ba ta kali ba dan kuɗi kana da gaskiya na goyi ba ga ma wai 30,000 me ko ta ce mata alƙaƙira amma kaga shi babawo shi yana zuwa wajen Maryam ba shi baba ai shi me jin ku kawai nake yi wallahi saboda ni fa na riga na gama yanke shawara kawai ban faɗa muku bane ita kanta Maryam din na riga na sa almakashi na yanke ka yanke he bayan sallah kenan ko da ka san komai ai ni kai na yi bayan sallah zan ma ce mata da naje Lagos ne dan roro kudi wai yanzu tsaya abinda nake so yanzu cikin ku dan Allah waye zan dan samu koda 2,000 a hannun to ga su ai na ga ma kudin nan wallahi lado dan kara mutun da sai da ban uku ne kai ina zuwa domin Allah na kutama mu ka samu rufe Allah ka bashi kai ai wallahi kudin da ina ganin mutuwa ne ko za su raba da kudin dai ina mutu a cire kudin nan wallahi ka san menene Salisu in ka duba ga shine mai ruwan gajiyayyu amma kuma ya hawo kudin to kuma ka san me safin abin sirri ne yayi muna ganda ba mu zuwa aikin mesin daukan bulan nan kudi ki samu da iska ai na kuna gida ni ko dan dauki bulo ya gwaran kwana da yamma to ai shi ke ai shi yasa kake ta wallahi kullum kawai to tun ba za ka bashi kudin baka ciro ka ba shi da ruwan gajiyayyu ai ni gaya ma wallahi sa'adatu ga kudin nan sai ta raba da shi dama manyan kudi ne haka manya to kai tunda baka bani ba sai ka bata ba an bata ko da kaje na ce ba na yanke zuwa wurin Maryam ai saboda ban da shi ne wallahi ka sa gaba na ya na ganin ta wuce ne ba tsaya ai da ta raba da kudin nan ni har na zo kudin a hannunta ai na so ma a ce ka ganta kawai ka bata kawai da me kake rekawa ne wallahi wani mai wasa da kura ne muka gani yanzu kai mai wasa da kura ne bari in ya wuce mun na jira ya wuce ne he mu ai saura kaɗan ya rage ma da ta ce ji hura tashi ba kin ji ai da kire sha haba na fita mu kwana biyu kuma ga baki ɗaya daga magana kan sallah suka guje ni kudi garin ne ba kudi kan kawo maki kaki ya kudi garin ne ba kudi kwana biyu kai da zuwa ga baki ɗaya ki hakuri garin ne ba kudi ai ga kudi na a hannunka wannan kudin wallahi kudin babawo ne babawo ga kudin ka babawo ga kudin ka kai da babawo ai fa kantis ne ka ara sai ka bani da mu Allah in dai halacci za ku kudi ina ku bata shi ne samu sai baka wa ba za ka bar ba ai a yaji ni kaina wannan kudin na cizo ne bawa a'a yanzu saboda Allah ba za ba ta kudin nan ba to kai ya zai in bashi wannan kudin bayan ka san ba nawa bane kuma sannan gashi da taurin bashi Allah ya taimaka man da sana'a Maryam ne fa Maryam ne gwara ma yau ko gwara ma abin yayi kwana biyu kuma na ga ban ganka ba tun da muka yi maganan kayan sallah da ni ha ina kauye tun da kakan mu ta rasa ai na so dama in zo miki bayani to kuma tun da dai ba ki ga dan umu na kauye mun dawo tare da shi ba ko na ga dahir babawo ga kuɗi an hannunka ai sai ka bani in je in hidimar sallah na da shi ko kuma to dama dai ba ta kawai kai dama ba ta zai kai yado alƙura abin kudi na a lokuta ma alƙura ka tuna mana asiri a tuna asiri da mu wannan kudi na ne leburanci ne jane sa'adatu mago an shi kudin nan duka ai a rasa gaba ɗaya kawai dama kudi na ba ma rasa gaba ɗaya yanzu ka yi an sa kudin hannunka ke dauka ba saboda ya kusanta daman na san baka so na ni na san baka so sa'adatu jeki kawai jeki kai kuma ba wallahi za ka zo ka same ni har cikin gidanmu sai ba diwar haka Yan dole.